sarki. Dukkanin barnar suna babu kwankwasiya ta ce ta gyara. Yawa, sarki bai kiɗa da tumbar. An tuɓa sakin Kano. Idan an rushe idan wannan An zanabu. mai da sarkin Haya, Kano. an tuba sakin Kano, an mai da sarkin Kano. An tuɓa Yawa. sakin Kano. Yan kwankwasi ya ragal, An mai da sarkin Kano. akwai ragal, kaiya. An tuɓa sakin Kano. Yawa, An mai da sarkin su Kano. jawo da sai riga sun kasa. An tuɓa sakin Kano. Kai ko ina sai yasa. An mai da sarkin Kano. Kujerar gwamnatin sai yasa. An tuɓa sakin Kano. Gashi sarakunan sun rasa. An mai da sarkin Kano. Kowa ya ce sun rasa. An tuɓa sakin Kano. Ba wani gansu an sha gaha. An mai da sarkin Kano. Yawwa. An tuɓa sakin Kano. Yawa. An mai da sarkin Kano. Madugu. An tuɓa sakin Kano. Dogon su ma ya fasa. An mai da sarkin Kano. Sama kwankwasi ya kasa. An tuɓa sakin Kano. Da kuma awwanin lafiya. An mai da sarkin Kano. Farin gwamnan mu mai diniya. An tuɓa sakin Kano. Kudin wan. Yawa. An mai da sarkin Kano. Da kuma mai dukan maliya. An tuɓa sakin Kano. Jan waya. An mai da sarkin Kano. Kamar su mai inkiya. An tuɓa sakin Ka Kano. hau doki a majiniya. An mai da sarkin Kano. Sarkin ya zo. An tuɓa sakin Kano. Kwallon ya zo. An mai da sarkin Kano. Kalhun ya zo. An tuɓa sakin Kano. Ikon ya zo. An mai da sarkin Kano. Sarki Sunusi. An tuɓa. Kamar yadda ku saurari wannan waka da muka dora muku a farko masu sauraron mu, hakika akwai masu bayani da kuma masu neman labari na cewar wannan waka Dauda Adamu Rarara ne ya fitar da ita. Tabbas dukkanin wani masoyin Dauda Adamu Rarara da zarar ya saurari wannan waka zai tabbatar da cewa ba wakar Dauda Adamu Rarara bace ba, domin kuwa babu haɗi dangane da wakar Dauda Adamu Rarara da kuma wannan waka tasa. Hakika wannan sabon mawaƙi ne ya fitar da wannan waƙa tasa, amma sai dai mai sauraro wannan mawaƙi babu shakka ya ɗauki salo da kuma abubuwa da dama waɗanda suka danganci Dauda Adamu Rarara. Kama daga kan waƙar da kuma habaicin da kuma yanayin maganganun mutane da dama suna raɗe-raɗi da kuma tunanin Dauda Adamu Rarara ne ya fitar da wannan waƙa ta Sarkin Kano. Tabbas kamar yadda muka ɗora maka a halin yanzu ka saurare ta kuma ga bidiyo ka ɗan gani. Tabbas wannan bidiyo da kuma wannan mutumi da kake gani akan wannan waka shine wanda ya fitar da wannan waka a halin yanzu, domin ko shine mamallakinta kamar yadda muka faɗa maka. Dauda Adamu Rarara bai fitar da wata waka ko kuma makamanciyar irin wannan wacce take nuni da cewa ya yi wa Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi waka ba. Sai dai ba mu da tunanin cewa ko zai iya fitar da wakar ko kuma tana kan hanya, wannan ba mu da tabbaci da kuma labari akan wannan. Amma mai sauraro kafin mu je kai tsaye cikin bayanin namu sai ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe, domin kuwa za mu faɗa maka a inda za ka lalibi ita kanta wannan waƙar da kuma fejin mawaƙin domin ka tabbatar da abin da muke faɗa maka. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku, sannan barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan chat mai albarka ta a gidan Nura TV. Mai sauraro idan wannan shine zuwanka ko kuma shine ziyartarka wannan tasha ta mai albarka na farko wato ta a gidan Nura TV, ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyoyinmu da zarar mun dora waɗanda za su ke ƙayatar da kai da kuma ilmantar da kai da kuma warware maka wasu maganganu daban-daban da suka shafi Kannywood, duk dai a cikin wannan tasha ta mai albarka ta wato a gidan Nura TV. Ina masoya kuma fitacce shahararre Dauda Adamu Rarara, shahararren mawaƙin nan na siyasa, sai ku gyara zama domin mu tabbatar muku da cewa wannan waka ba ta fitacce ba ce kuma shahararren mawaƙin naku na siyasa wato Dauda Adamu Rarara. Tabbas akwai masu yaɗa wannan waka da kuma sa ta a kafafen sada zumunta inda suke rubuta sunan Dauda Adamu Rarara da kuma hoton wannan waka da kuma ɗan kaɗan daga ciki kamar yadda muka ɗora maka. Amma sai dai suna sanarwa jama'a cewar wakar ta Dauda Adamu Rarara ce wanda ba haka bane ba. Babu haɗi tare da Dauda Adamu Rarara da kuma wannan waka tasa. Tabbas dukkanin wasu masoya nasa suna da yaƙini da cewar Dauda Adamu Rarara ba lallai kuma babu
tabbacin zai iya fitar da waƙa da ta shafi ɓangaren kwankwasiya ko kuma sarauta a jihar Kano ba. Duba da yanayin cikakke ne kuma fitacce a ɓangaren siyasar Najeriya, kuma shahararre ne a ɓangaren jam'iyyar APC. Tabbas mutane da dama sun tabbatar da kamar yadda muka ɗora mu kuma muka sanar da kai a halin yanzu, sai dai ba mu da tunani kila zai iya ɗorawa, kila kuma ba lallai ya yi wa Sunusi Lami da Sunusi waƙa ba. Sai dai mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe, domin da mun samu tabbacin hakan ko kuma waƙar za mu yi ƙoƙari mu sanar da kai a halin da ake ciki, domin kuma mu ɗora maka waƙar mu tabbatar maka don zuwa ka garzaya kai ma ka lalibi taka kamar yadda muka faɗa maka kuma kamar yadda muka sanar da kai. Kar ka manta, a gidan Nura TV takuci za ta ke kawo muku labarurruka daban-daban da aka saba gani a kowace tasha tamu a koda yaushe, kuma ka ci gaba da bibiyan mu.